makaranta? Kun san Allah? To ai bai kamata a gaya muku abin da ba ku sani. Kai gaskiya malamin nan ya rena mana haka. Idan ya ƙara da abin da ya sani. Rai ga shi ba sani. Mun za mu ce mu sani. Kawai abin da zai rena mana haka. Rena hankali yawa. Kun san abin da zan gaya muku? Kun san abin da zan gaya muku? Yawwa, to waɗanda suka sani su faɗa waɗanda ban sani ba. Salamu alaikum, sai an ji. Sai ya daɗe ya da mana hankali malamin nan. Wasu abin da zan gaya muku kawai da ya zo kawai mu ce duka mun sani. Kun san abin da na zo muku da shi? Na ce kun san abin da na zo muku da shi? To ai tunda kun sani ba ma sai na gaya muku ba.